kare kanku. In kuna mafarkin cewa in an yi muku gwamnatin ƙasar nan za ta bi muku kadi, ƙarya ne. Na rantse da Allah, wannan rantsuwar babu reverse a kanta. A kama wanda ya kashe Malam Ja'far ɗin da gaske, ka ga menene gwamnatin za ta yi mishi. Domin maganar da muke, wanda ya kashe Malam Ja'far ba wai wanda ya tsaya ya dura Malam Ja'far bullet ba, domin wanda ya dura Malam Ja'far bullet ta iya yiwa ma bai san waye ya kashe ba. Za a iya zuwa Lagos a je a ɗauko shi a ce kaga wannan da aka je yana sallan nan, to mu je ka gan shi na to harbe shi, bai san waye ke harbi ba, yana gama a ɗauke shi a saka shi a jirgi ya baggare. Amma wane ne ya ɗauki nauyin kisan, shine maganar da ta dame mu. Don haka yau da za a gabatar mana da wani ɗan ƙwaya mai kai a kan shi da kitso a ce shi ya kashe Malam Ja'far, sai mu ce suwaye suka sa shi. To kaga cewa suwaye suka sa shin nan za a kashe su? Ba za a kashe su ba, ba za a hukunta su ba. Ina za ka gane haka? Tafi ka je ka tambayi Kwankwaso. Tun kafin mu wanke Malam Ja'far mu saka shi a likafani da kabari, nake cewa Kwankwaso, na ce to ka gani tun kune iku 'yan siyasa ta dawo kanmu, to za ku ga saƙonmu. Me nake nufi? An kashe hamshakin ɗan siyasa irin Okadibo, ba abin da hukumar ƙasar nan ta yi. Har yau hukumar 'yan sandan Najeriya ba ta fitar da sakamakon bincike ba. An kashe matar babban ɗan siyasa irin Sa'adatu Rimi, ba a yi komi ba. Sannan an kashe babban lauya, senior advocate of Nigeria, ministan shari'a, ministan wutar lantarki, ƙashin baya daga cikin ƙasusuwan gadon bayan gwamnatin Obasanjo, har yau ba a fitar da rahoto ba.